A yau muna tafe da prefix na sub. Sub. S-U-B. Shin me wannan prefix na sub yake nufi? A duk inda kuka ga prefix ya zo da sub, to yana nufin ƙarƙashin, wato abin da yake ƙarƙashin wani abu. Misali, submarine. Submarine yana nufin jirgin da yake a ƙasan ruwa, ƙarƙashin teku, wato irin wanda ba a saman ruwa yake ba, ƙasan ruwa yake tafiya. Akwai subtopic. Subtopic yana nufin abin da yake ƙarƙashin topic. Da sai misali akwai topic, to abin da yake zai zo ƙarƙashin topic ɗin ana kiransa subtopic. Akwai irin su subconscious, substandard, submerge, subside, subdue, da haka kuma ku ba mu misalansu a comment section. Sannan muna sanar da ku cewa ga ɗaliban da suke son koyon karatun Hausa da rubutun Hausa, mun buɗe class na musamman domin koyar da Hausa. Don haka ga masu buƙata su yi magana akan number waya da ke kan profile ɗina, amma don Allah in za su yi magana kawai su sa Hausa, kar su tsaya dogon gaisuwa da sauransu. Mun gode.